kyau fa. Kurai kin waye. Yawwa kaga. Zo almajiri. Zo yi mu hoto. Idan kai mai kyau akwai sadaka. Ina gaya maka. Ka wannan biwo ce. Duk da biwon ce dai kayan mu da ita. Bari in dauke ku da nawa iPhone sai in tura muku. iPhone fa nake gani. Okay, to wa damuwa yi mu da taka. Shirye mu da takan, shirye mu. Okay. Yes. Yawwa. Yes. Kai. Ka gani? Wow. Gaskiya hotuna sun yi maye fa. Ya yi kyau ko? Yes. Sai ma kuwa. To yanzu da za a yi ka tura min. Okay, to bari ka bude zanda sai in. Yawwa Yawwa ya shiga. Yawwa sun shiga. Yawwa. Thank you almajiri. Ni kai na ganin zaka bar ni a nan. Ban gane ban bacci a nan. Ka je za ni waya an zo. Ban gane zabi ba. Wurin wa zan baki? Nan mana bayan ga ni iPhone nan zan tsaye na biye maka. A'a tsaya baby. Yanzu muka gama yabon junanmu wajen rike gaskiya da amana. Ka to gani wani rike amana ba kuɗi. Ba wurin nan yana. A to in me na ciki salama na zaka yi. Wallahi ba zan ba wurin nan. Ai kai zaka bar nan. Oh shit. Ni da nan zan yi na ma fasa ni nan zan yi. Baby. Zami wai ka je mana me ke damu? Wallahi ba inda za ku kai ka arena min wayo ƙarya ne wallahi. Malam me faru? Baby kake min haka mana wannan cin mutunci ne wallahi. Ki rasa da wanda zaki canja ne da shi sai almajiri ma. A almajiri mai iPhone ba? Kai wallahi tafi ko bula ma roba. Ware malam ba kuɗi gare ka ba za ta bi mai iPhone. Kai hankuri mana. Baby ni zaki mu wannan abun? Ya ba zan maka ba. Ke mu jira Allah kalli shi. Wallahi. To Allah ya isa in Allah da sai ya yaudare ki. Sai an jima.